Cikakken sunan naka? Awwalu Salisu. Daga ina? Daga Haye, tashar 'yan kaba. Wace ƙaramar hukuma? Nasarawa local government. Wace sana'a kake yi? Dan samu nake da. Gashi kai ne ka tsinci wannan kuɗi kimanin wajen naira miliyan 15 za a iya cewa. Yaushe ka samu wannan kuɗi a cikin ɗan sau naka? Na same su ne ina ga ran Alhamis. Misalin 11:02 haka na safe. Na rage su daga Badawa, rage su nan kafin aje Bata. To sai suka sauka nan. To ni gaba da mun san ma sun manta man kudin ba, sai na zo 'yan kaba. Na sako zan yi dasa. Sai na kuɗi na gawa buwa a cikin mashin na bayan mashin. Na kuɗi a bayan mashin sai na je yin taɓa buhu. Na ji laushi. Ina ɗan buɗe da ina ayi kuɗi ne a ciki. Ina buɗe na kuɗi ne a ciki ko sai na tawo gida. Ina zuwa gida ina samu mamanmu. Dan samu mamanmu sai na gaya mata. Ce mun a wannan kuɗin je samu mamanmu gaya masa. Shi ne na sami na gaya masa. Shi ya ce to shi ke tunda an yi haka. Bara ya turo min yayansa. Ya turo min yayansa jama'a sai mu duba ba gani ko ba mutanen. Sai muka zo wajen sai na faka kudin da mun suna kasan mashin din na saka su sai na faka sai na bar shi a wajen shi ne gaski sai na yi kulli na hannu na zagaye gun to gurin katon guri ne na zagaye ban ga mutanen ba shi ne zo same na gane shi ni ba wannan motsin su ba shi da ba nan suka daya ba shi ne ya ce mun to shikenan mu da gyara kudin shi ne muka da gyara kudin aka ajiye su a cikin sub shi ana sa rediyo sai aka jara ana siya a rediyo sai matsalolin bawai shi ne kira sabi A wane rediyon ka ji? a arewa rediyo ne a arewa rediyo sai na kira har kuma lamba da mai tutu a ƙarshe na kira wani so 5 ba na gawayar ba to sai na ƙara tira na ƙara ɗaukan wacan lambar sai na kira wacan dai lambar to sai aka ɗaga sai ya fara magana kaza ya ce mun zo a yi zamu haɗu ya ce za mu zo arewa shi mu haɗa can ya ce ai wani abu ne ba da to sai in gaya ma inda nake shi su can sai su bani abin da su bani su tashi gudun su ya ce a'a wanda dai mu zo gidan rediyon tunda an daga lambar waya na ɗauka kawai mu haɗa can din idan suka ce mun to shi kenan ba wani abu mu haɗa can din in ce za mu zo ƙarfe 10 to shi ne yanzu muka zo. To wannan kaya gashi tun ranar Alhamis zuwa yau Asabar wannan kuɗi kenan da ka zo ka haɗu da mai suya ya kaji. Gaskiya ana yi da yana da nayansa muna kame kuɗinsa na ji daɗi gaskiya wasu da sosai da hankali na sa ji daɗi. Wane kira za ka yi ga matasa musamman irin wannan tarbiyya da ka nuna a irin wannan yanayi da ka tsinci wannan maƙudan kuɗi amma ga dacewar kai cigiyar su domin a nemi mai su? A ni gaskiya na lissafa da wannan kuɗin ma na gasi da yi ba su amfanin kuna wadda ba da komai ba su ƙara mun komai ba shi yasa da tira da ce wanda kawai ya kawo musu kuɗin su da yi shi ne kawai. To na ga saboda yanayi na kuka da ya shiga ciki wannan shine mai kudin mai kallo na shafin Arewa Radio Facebook shine mai kudin kuma daga ƙasar Chadi yake zuwa nan Kano ya yi siyayya. To amma tunda baya jin Hausa akwai wanda zai yi man magana a madadinsa wanda shine dan uwansa. Malam yaya sunan naka? Sunana Musa Hassan. Malam Musa Hassan gashi yau kayan nan ko kudin nan naku kai ma naga kuka kake saboda murna. Gaskiya malam a yanayin yanzu da muke gaskiya kafin ka samu yaro mai tarbiyya yin wannan yana wahala magana gaskiya fi sabilillahi a yanayin yanzu da ake ciki ka samu yaro yadda baban ya faɗa fi sabilillahi abinda baban ya faɗa ya ce abinci na yau jiya ma garin kwaki suka ci sai Wallahi tallahi. garin kwaki ya ce suka ci amma ka duba ya dauka don kuɗi ya kawo irin wannan gaskiya babin za mu ce masa sai dai Allah ya saka mushi Allah ba shi abin da ya Ka yi tsammanin za ku ga wannan kudin? tsakani da Allah ni dai ban yi tsammanin wannan kudin za a same shi tsakani da Allah. To me za ka ce da Arewa Radio? Mun gode da Arewa Radio Allah ka ɗaukaka su ya biya musu bukatun su duniya kuma da lahira ya kare su daga sharrin mahasada da makiya gaba daya. To wannan su ne kudin mai sauraro dan daga mana su gansu. Wannan su ne kudaden. Wannan sefa ce ko? Wannan sefa ce. Ita ce naira miliyan 2? Naira miliyan 10 ne. Ita ce naira 130. Ita sefa ita ce naira miliyan 10 da 130. sai kuma kudin naira na Najeriya. Kudin naira na Najeriya miliyan 2,938. To wannan shine kudin nairar kamar yadda kuke gani mai sauraro.
to muna muku fatan alkhairi baki ɗaya.